wallahi duk wanda yake ya ƙara posting ina ko ya ƙara shiga sabgata ban shiga nashi ba, ko yayi wani ɗau abuna ya posta, wallahi albarkacin annabi da alkur'ani sai ya ga masifar da sai same shi. Wallahi by fire by force ka ƙara shiga sabgana ban shiga naka ba, you will bring out the beast in me and I won't take it lightly with any motherfucker. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a babiyana ta sake sakar mana patri. Wayo wallahi alazim jikina yana karkarwa. Masu namba na ta WhatsApp private namba na ku yi mun magana ku gan ikon Allah. Babiyana kin san maganar da nake faɗa. Torchlight ta doka ko? Torchlight ne ko power bank? Ta doka take haska farjinta da shi. Da ba kun kalla part 1 ba? Kun kalla part 2 ba? To wannan part 3 yayi worst. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakin ce addu'a na baya karbuwa ba, addu'a na alkhairi ne a gare ki. Sai gajiya mun ga part 2 yanzu nan ina ban gida na fita daga wanka kenan na kalla part 3. Gayan ya ce mini suna da shi ya fi 30 nace dan Allah ya isa. Babiyana, who swear for you? Na me.